kira take Allah ya isa asara da aka san ta wajen miliyan wala ban yafe ba muna cikin yin abun mu cikin mutunci ana cewa za a san me za a siya wa yarinya wannan yarinya dai baka taimake ta ba za ka so ka wulakanta ta ba a rayuwa babban bakin ciki ne a ce kamar wannan yarinyar saboda su tsinannu ne kuma wallahi tallahi babu ruwan kotu babu ruwan wani a cikin wannan case din kai an kai ni karshen da dole ma an fito in yi magana ko da sanin lauyoyi ko babu su sai nayi wannan yarinya baka taimake ta ba tana cikin kungurmin kauye Zamfara haka ake fama da wannan kidnapping din da tarwatsa kauyuka aka janyo ta a jiki aka zo a taimake ta a yi ne sitira arziki ma ana samu a samu wani to ga yan uwanta nan kamar yadda kuke gani gashi nan za su zo sun zo za su ko shi Allah ga mai sakayya to sun zo za su tafi da yarsu dama ba mu aka ba belin ta ba ni an tashin za a tafi da ni zan je inda za a kai ni ita kuma yarinya ga ta nan za ta tafi garin su za ta sun zo za su dauke ta dan ba zai yi ba ta zo ta tare a hannun yayata take yi a hannunta take a cikin gidanmu ni ina nan tunda na dawo gashi nan kuna gani asarori ne Allah ya isa ban yafi ba wai Asirin taimakon yani yagga ya kai da dan abun da bata da dan taimakin rayuwarta to mutane mina yakkai sun yawa an zo an kama cegume an ce ya mata abubuwa da mi shi har da El-mustapha ya zo ya ce ya mata kaza ya mata kai shi da ya fara din ne ba wanda ya shiga tsakanin shi da a ita yanzu ya samu bawa Allah ga yanzu ga ya kwanci ana mai karin ruwa yayi hasara ta kai ta miliyan 3 yanzu haka mun ga mun zo zamu da ita Zamfara in so ganin da ya kai isko mu Zamfara yawa kuma mun baka da amana Allah dan baka san Zamfara halin da muke cikuwa ko na saman titi yanzu in mun tayi huntuwa zamu kwana ba mu wucewa dole to gashi nan yarinya ba a san ranta ba gashi nan abinda kuma ga mata kai Allah ya saka mata dan mu yanzu baka san tahuwa da mun kai ba sai da ran mu muka duk zamu zuwa Kano wannan kaɗan kenan daga cikin wasu ƙorafe-ƙorafe wanda wasu daga cikin jaruman na TikTok ke fitowa suna nuna rashin jin daɗin su da rashin goyon bayan su ga Abba El-mustapha bayan tun lokacin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta naɗa Abba El-mustapha shugaban tace fina-finai tun daga wannan lokacin ya ɗebi matasa da 'yan mata da zaurawa bila adadin daga cikin kafar ta TikTok wanda ya aike su zuwa ga bursin wato gidan yari inda a halin yanzu abin da ya janyo wannan cece-kucen yana yunƙurin aurawa mai Wushirya 'yar guda ɗaya wanda ya fito ya bayyana cewa shi fa auren dole ake yunƙurin yi masa. To dai masu sauraro kar dai ku sha'afa ku dangwala mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai ba ku damar tsintar dukkanin wasu sababbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kuma kana za ku iya aje mana ra'ayoyinku dangane da wannan al'amari da yake gudana tsakanin mai Wushirya da shugaban tace fina-finan na Hausa wato Abba El-mustapha dangane da yunƙurin aura mai 'yar guda ɗaya da ake yi. Kana ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha domin kawo maka ci gaban waɗannan rahoton da kuma wasu rahotannin. Mun gode masu sauraro.